saba shari'a daraktoci da suke rubuta musu su yi haka. Da haka in za mu ci gaba da kiran jarumai kaɗai ba mu kirawo daraktoci ba, to ba za a iya samun gyara a waɗannan lafuza da wasu kalmomi da wasu aiki da muke ganin sun ci karo da dokokin shari'ar musulunci da al'adarmu ta musulmi da kuma al'adarmu ta yan arewacin Najeriya da al'adarmu ta Hausa Fulani da abin da ya kamata. Za ku sani da cewa kamata yi mu kirawo daraktocin mu zo mu tattauna da su akan yadda za a gyara waɗannan abubuwa waɗanda kuma ku da kanku kun san wasu abubuwan sun ƙara taɓarɓarewa ba kamar yadda ake yin su da ba. Kuma hukumar hizba daga cikin dokokinta akwai kira zuwa ga kyakkyawan halaye da kyakkyawan ɗabi'u. Sai sa in mutum ya karyata wannan muna iya kai shi kotu mu gabatar da shi ƙarƙashin Immoral Act, wato wasu ɗabi'o'i marasa kyau da wasu halaye da ya aikata waɗanda suka ci karo da dokokin musulunci da dokokin al'adar da zamantakewa. Sai muka ga maimakon kawai mu ce mun ɗauki fim kaza mun ciri kalma kaza mun ce mun kai ƙarawa ne, kamata mu fara zuwa mu tattauna da ku a ga ya za a gyara waɗannan abubuwa, ya za a shawo kansu, mu ga cewa abubuwan da muke yi harkar fim ya za a yi fim, ya ake tace fim duk ba aiki bane, wannan aiki ne na hukumar tace fina-finai. Amma lafuzza da suka saba wa musulunci da wata shiga da wasu kalmomi da suka ci karo da addinin musulunci, wannan aikin hizba ne ta tabbatar cewa waɗannan lafuzza da waɗannan kalmomi an yi maganganu a kansu. Shine abu na biyu. Abu na uku kuma mu zauna tare da ku mu ga yadda za mu kawo Kano ci gaba da zaman lafiya da inganta tsaro da inganta zamantakewa da kuma abin da kuka sani na bangaren ku wanda ya kamata hukumar hizba ta shiga ku sanar da mu, abin da ya kamata ku shiga kuma mu sanar da ku. Ma'ana akwai wani desk, akwai wani cibiya ko wata mahaɗa da za mu rikici tattaunawa da ku akan yadda za a kawo zaman lafiya da ci gaba da kuma haɓaka tattalin arziki da zaman lafiya a wannan jiha. Ba aiki ne mu hana mutum wata sana'a ko mu bashi lasin ko mu bace ba, amma muna da haƙƙi mu ji cewa duk abin da ya saba wa shari'ar musuluncin da aka kaddama a jihar Kano, lalle muna da ruwa muna da tsaki mu tabbatar da cewa tarbiyya da zamantakewa ya dace da addininmu da al'adarmu, kuma mun san a shirye kuka ba mu haɗin kai domin gyaran tarbiyya da gyaran ɗabi'u da gyaran halaye da kyakkyawan zamantakewa. Kano Center of Commerce ba santa ce ta baɗala ba.